A'a, ba ƙarya gajera, ba ƙarya. Yanzu wani kira. Ba ƙarya, ba ƙarya, ni na gasi. A'a, ba ƙarya gajeri. Har guda biyu. Allah ya kilo shele, har guda nawa ne tuwon, a'a. Allah gajeri. Yanzu nan duka za ka yi cinyewa? In za ka su takwas ma irin wa'annan, wallahi sai na cinye su. Ai dai mutum ya jawo shi mai amma ya mun ci mun koshi wallahi tunda ba mutum ke bamu ba. Bari a wato a wani. Da kai nake yi tunda ba kai kake bani ba sai na ci. Ta wani yamma. Samai miya. Hai gajera ka cinye wannan tuwon guda uku manya-manya. Wallahi. Ai shi tuwa ya shigo na aljanar sami irin wannan ƙari mun guda takwas na biya ma ko ana ɗan cinye su.